Abba, dan Allah ku tuwo. Ka ba ga yara nan ba su kayan na a wannan da kayan zaka shigo kamera. Wannan kum din dan Allah ka ajiye shi a wani gurin ba ma su ya fito. Ku je. Ki ba kasu kake dauka. Wallahi ku ba su. Wallahi ba. Zan foto bane kar ka dauka ko hoto ne video ne ina mai tabbata da duk wani fitsararren mara gunya da yake takama da wata rashin jinsa wasu shorin al'amura nasa to ya killace sai ajiye sa ge maybe in ba ma naka ce ba ma raye abin zai yi mai fa amma a wannan lokacin in je mu tsura muna raye ba ma tsara na ko wani fitsararre da zamu kyale shi ya ci gaba da wanzuwa don kasa ina mai tabbata da duk wani sakon ne ya biyo kansa ya kamata ya tura na gaba da shi ni na fito ni da yara na uban na isa shalwashi ya kamata eh kai na abu da kake sabon dalili da yasa nake zibi abakar gogan ai anti Allah ya taimaka ma zibi abai garu dojan ta adda arti kuma kan zama tauraruwar hukumar insan ba zibi abakari sun kulla ka ware abun ban mamaki arti kuma arti kuma Allah a wadin sa ya kai Abba kyari ya je kuskida da wajen mun aikin sa